Malam ya gaya mana duka factors da suke haifar da wayannan abubuwa din. Auren dole, ana barin mace ta zaɓi miji da kanta, ana barin influences na ƙawaye akan influences na iyaye. Ke uwa da ke so kuwa ce, maimakon yarki ta zama ƙawarki, za ku iya kowace irin hira da ita, za ku iya wani kowane irin tattauna da ita. Uba ma ka jawo yarka jikinka. Idan ita yarinya a koyaushe idan bata samu abokai a cikin gida ba, to za ta nema a waje. Wallahi in ba ku yi in uwa bata yi sa'a ba, classmate din yarinya zai iya zama abokin shawarin ta wajen zaben miji. Ya barki a bar ubanta, ko kawa ta zama ita ce za ta ba wa yarinya shawari. Ki jawo yarki, ki zama ta zama abokiyar shawarinki. Ku tattauna, ta gaya miki sirri, ki gaya mata sirrinta. Ku yi shawari. Idan aka kasa samun mafita, nuna mata yadda ake, nuna mata Allah. Kice to yanzu dai kin ga ni ina kaman wani yafi alheri, ke kina ga wani yafi alheri. Duk mu sa zuciyar mu ta zama zero. Je ki azumin kwana 3, mu yi sallar dare, mu yi ta ibada. Ana binta tactics a hankali da shawarwari har a zo a gamsu da abin da ake ga zai fi alheri. Malam duk ya ba mu way out.